namu yayi warin inji wani abin na cin muna to a kwariya sosai Alhaji Galaji lokacin na ba yara hakuri election da za a je na ga masu da Allah da Annabi ba kana train as macho man ka je ka buga mutane ko ka kashe mutane ba kowane politician da zai zo wurin ku matasa ya ce ku zo ku je ku yi haka no ku kuna so a bude muku aiki ku yi aiki amma kullum kana zuwa ka bani kifi ina ci in ba ka nan ka mutu ya zan yin samu gwada min yadda ake kamun kifi haka nan ne don shi ku establish muna either company muna aiki ciki shi muke so amma ba yana na kawo 1000 ina so ku je ku kashe kaza musulmai sai mu tashi mu kuwa da Allah wai bai kamata mu bari jini guda hakan ga abin ga kasa ba sai ku tashi ku tamme shi kamar na yaran shi na family shi duka suna turai fa election da za most of the politicians yaran su duka na kasan waje sai mu zango muna nan mu yi muka kare to election kai da za ka yi in aka kama ka you are in trouble whether NDCO MPPO CPPO Equiadonko menene dokan da aka ajiye kai da za kama ka to shi dai kana cikin trouble to muna rokan yaranmu wannan trouble Allah ya kiyaye ba mu cin yaranmu su shiga wannan trouble an ajiye dokan da ni na sani kaman gwanga election da mutane wai yayi kaza mun je peace mu zo peace kai da baka son peace to baka samun peace sarki akwai wani abin da zango muna yi ga duba za ka gane cewa yawancin masallatayen wani ya bar min bayan lima wani ya je sun kafa wani base da suke zama sun kafa masallaci saboda suna ga wai liman ga NPP ne ko NDC ne tun da ba su ra'ayi da shi su ma sun bar sallah cikin wa'annan masajid lillahi fala tujuma Allah ya ada sun je sun bude wani base da suke zama suke fira wace ce suna sallah su NPP ne ko su NDC ne saboda liman da ke cikin masallaci shi party A ne ko party B ne sannan wa'ansu kuma da dama an bar duniya ai gaba saboda party kan da yake nan kuma ya zama da cewa yanzu idan cikin zango ma kana in mutum na cikin wani party in kai baka cikin wannan party dan kai ka san problem su sarki in ka duba wanga abubuwan ga da ke tafiyan ga ko mu ne kuma na gani har yanzu ba mu ga wani abu da ya zama cewa abubuwan da muke halin da muke ko halayen da muke gudawa a cikin wanga siyasa na da muke cikin ga bai gina mana kuma bai ga wani ci gaba ba to amma mu ne ko muke damun kanmu da ya zama cewa waɗanda suke cigaba kan daga fadi su ba za mu sarki wani magana zance za ka yi musu kamar siyasa ya ake siyasa ya kamata mu yi siyasa saboda mu kuma mu samu ci amfani to na gode Alhaji Galaji na sama kwanacin ga wani magana a taso daga Kumashi radio station a kira ni from Kumashi na ku tension down wai za fi da limamin amma liman na MPP ce na gaya musu kaman su samu hakuri duba sallamu Islam is peace to me yasa yanzu Islam ya zama rigima kan su bari annan su yi muna dariya don shi abin da ke cikin akwai manyan unguwa akwai opinion leaders akwai sarakai akwai attajirai ku je ku complain musu limamin an kira shi a solve problem da su a samu kwanci hankali amma kullum zangonin mu bai kai mu ko ina har na gaya musu na ce cikin kasa asanti suke nan asanta hawe ta mafi fo bin sai nan kanam yadda nu na ntafo ayuye kar su bar abin ya tana da zo kai mu musulmai kamar tam da za mu samu wayo lokacin musulmai duka mun mutu Allah kiyaye musulmi ma kai da dan wanka ku yi gaba ka mutu me za ka ga ma Allah saboda kuma party first abin da kenan saboda party ba saboda komi ba ko me shi ya dasa ka da wukan ka samu hakuri wallahi gobe kai dan aljanna ne in ka samu hakuri da me shi ba party ba kai party ma menene party sun zo sun iske mu
sun je su bar mu in Allah ya yarda don shi kowane musulmi saboda party da zai yi gaba da danwan shi ba musulmi ba ya fita cikin musulunci kenan ya fita cikin musulunci me yasa za ka yi gaba da danwan saboda party yana party A kana party B to in shi ya samu ya in baka da shi ya baka in kai ma party B na party A samu in baka da shi ka bashi don shi me zai kawo wannan gaba don shi unguwannin da aka yi wannan abu su bar immediately ba Islam ba ne is on Islam ba Islam ba ne sam don shi na ruku kowa siyasa ne waɗansu ma na wasa da in ka je wani wuri ma in ka gan yanda suke wasa wanga wayo mu za mu win wanga mu za mu win me ke da kyau ya fi wannan don shi ni na advice special yan wayin mu musulmai notness baki daya na garu sarkin garu ya kira ni wani audio bashi ya so ya sa kai platform na boko about abin da ya a jefa kuriya a yi zaman lafiya shi na yi komi don na ce wai wurin kuma haka saboda party kagan wani da dan wanshi ba from zongo to north don shi yanzu in kai ka ce masallacin na kai gaba da masallacin ya kamata kai da gaba da masallatai ya duk baki daya don masallaci guda ne duk masallacin Allah duka masallaci ne don shi in kai gaba da masallacin na saboda limamin ana NPP to sallan kama Allah bai karba me yasa party kai ma inda kake nan in limamin wai yanda kake inda kake kaka yi magana da shi bai za ka gama limamin in limamin NPP each and everyone belongs to a party ba wani kowane shugaba national chief imam alkibila mu yana vote ai ba shi wani party amma yana vote ko ba haka ba right shi ne yana vote means ai dole ya vote for party don shi an ce da way da ya gama tun malamai da sarakai da manyan da aka ce kasu saka cikin siyasa suna vote haka ne ba su vote da abin ga yatsa biyu guda yan kamar yanda kai Alhaji Galashi kake zai yi dole su akwai wanda suke so ta jama'a kuma ta ga ku shagala kuna ji mu live daga nan Marhaba 99.3 FM akan shiri mai suna Zongo Runabout kaman kanda muke yin sa a kowane sati ko kuma mako ko kuma bakwai za ku same mu daga nan mu zo mu tattauna mu dudduba abubuwan da ya zama cewa ci gaba a cikin zangonnin mu ko kuma ya zama matsala da damuwa mu duba kanda za mu yi mu walwale shi kanda ya kamata nan gaba abinda muke so muna so mu ga zango ta samu ci gaba a cikin rayuwa yau da kullum kamar kanda a muke faɗi. Allah ya kawo mana sauki al'amari, Allah ya kawo mana sauki rayuwa a cikin zangonnin mu yau da kullum. Especially matayen mu da suke siyasa, yaran matan mu da suke siyasa kusan kaman ku musulmai ne, kusan kaman kuna da gargajiya da al'adu wanda ya zama da cewa ya kamata idan kana tsara in ji Hausawa suka ce wai ka ta duban bakin gatari. To abinda nake so shine a gida ka ga yariya tana cin mutuncin babban mutum saboda siyasa wai saboda NDC ko NPP saboda siyasa me yasa kaza. You have the right, that is your constitutional right in ka ne kai ka je kowane party da kaga dama idan kana NDC wani na NPP baka da problem. In dai ma mun gane ma in kana in haife ku 10 ko 6 ku raba kanku 3 su je NPP 3 su je NDC dan kai ba ku faduwa kenan. Yau ku duba Abdullahi Junapo da Abu Junapo. Abdullahi Junapo kun san wurin NDC, Abu Junapo na ina na NPP. Duba Safu Mafu NPP kanin shi Mafu guda ina NDC. Duba wanga Peter Atete baban shi NDC shi da kanshi mai NPP saboda shi na kara maka da yawa haka yake. To ya su wa'annan duk abin da suke yi su wa'anda ma suke ce muna mu je mu zabe su da kansu aka yi kenan amma ku ko kwashi juna ku ce wai party guda wannan ma is wrong, is a mistake. Ya kamata a raba saboda ko ya aka yi Allah na son kowa tunda Allah ya gwada da shedan soyayya ya bar shi bai kashe shi ba ina exist ina abin da ga dama to ba wanda Allah bai so in Allah bai son ka wallahi bai yin ka gobe wanga ne jibi wanga ne sarauta ne ya saki ko ya kai ya saki
kan da yake kenan so saboda shi in ya sake kana wurin in bai sake ba ma kana wurin amma in ya san wanga kaga wanga yana nan sai ka ce saboda me yake nan ba in yana gaishe ka ma baka hansawa subhanallah ka duba rayuwanka tun da kana cikin cin bayan hall ya sake da kake bin party kage cikin singing room ya sake da kake bin ka gina gida ko ka samu wani cigaba a tambaye kanka in ji sarki wai ya kamata ka zauna wani lokaci ka tambaye kanka rayuwar da nake yin ga me na samu ciki party ga nake bi me na samu ciki do that in kai wannan wallahi kaga samun ci gaban ka so shi rayuwa kan da yake kenan jama'a ku manta lokaci ya kai da zamu bude phone lines muna tare da sarki mai martaba sarkin Musawa sarki mai last wedding ka she mu bude phone line to last wedding na yanzu ni ina son zangoni a ci gaba don shi na ce makarantun da ke wuri a select mini 5 from each makaranta yanda zan yi daga abeka kawai ba su muna ji yato na ajiye kudi first second third fourth fifth to kudin ban sa hannun iyaye na bar yan bank su sai aka bank sai su bude account su ba yaran just to motivate them because kamar yanda muka fada makaranta kudin wata 5 cedis ko 10 cedis musulmai ba mu biya malami kuma bai wani aiki amma yanzu makaranta kamata aiki free education lokacin su kuma free education sarki ya kamata mu ga gwamnati a wannan zan gwamnati haka nan ne tun da zan gwamnati suna biya sarki abin da muke so kenan to tun da school na free education haka nan ne makaranta kuma ya kamata ya zama free education no problem kashi wannan mun duba gani sha duba to ba laifi mun gode kwarai assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh yanzu kai ku call mu kan 030 2264 267 030 2264 ko kuwa 050 13 94487 da ku call mu kamar kan da salamu alaikum wa rahmatullahi